Bayyanan hotunan tsohuwar jaruman masana'antar kannywood wato Fati Ladan, wanda ta yi aure tun a shekarun baya, ya jawo cece-kuce a kannywood, wanda hakan ke nuni da cewa a baya-bayan nan an yi magana akan cewa shin me yasa fuskokin 'yan matan kannywood wanda suka yi aure ba sa ɓuya a cikin social media bayan kuma sun rigaya sun yi aure. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka wanda take kawo muku labaran kannywood na nan cikin gida Najeriya, wato fina-finan arewacin Najeriya. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zafi-zafinsu da zarar mun ɗora. Masu sauraro, na san ba za ku manta da wannan fuska ta tsohuwar jaruma wato Fati Ladan ba, wanda tauraruwarta ta haska a shekarun baya kuma ta yi aure a shekarun na baya. Amma yanzu sai ga hotunanta sun bayyana a social media, ita da mijinta, inda hakan ya ja cece-kuce a kai. Kamar yadda ya faru a kwanan nan, dama an tattauna a masana'antar ta kannywood, inda 'yan social media suka tattauna wani batu cewa shin me yasa 'yan masana'antar kannywood idan sun yi aure fuskokinsu ba sa ɓuya daga social media, musamman a wannan kafa ta yaɗa labarai ta TikTok. Za ka fiye ganin yawancin hotunansu suna wallafawa, wanda hakan ke jawo cece-kuce a kai, wanda hakan ya saba, ake ganin hakan ya saba da tarbiyyar malam Bahaushe, wanda ya kamata a ce idan sun yi aure kamata ya yi su tsaya su yi zaman auren kaɗai ba tare da sun sarka shi da wasu harkar social media ba. Wato ita dai Fati Ladan ɗin ta yi aure ne tun a shekarun baya, inda an sha ganin hotunanta a baya tare da 'ya'yanta, wanda kuma yanzu aka ga hotunanta tare da mijinta, wanda hakan kuma ya ja cece-kuce. Mutane suna ta Allah wadai da wannan lamari. Wannan na ɗaya daga cikin wato al'amuran da suke faruwa, wanda suke jawo mutane masu tarbiyya ba sa son yin aure daga matan na kannywood, wanda hakan ya nuna har da ma wasu daga cikin mazaje wanda suke a masana'antar kannywood ɗin ba sa auren matan da suke cikin wato kannywood ɗin don gudun irin wannan halayya tasu. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, daman duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.